Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel tamu ta SD Tech. Sannan a cikin wannan tutorial namu yau insha Allahu tutorial ɗin da za mu yi magana a kansa shine yadda za ka gane cewa wani yana amfani da hotonka a Facebook. Wani lokacin za ka ga cewa kai irin gaye ɗin nan ne ko kuma ɗan wanka, to don haka za ka ga wasu mazaje sai suna ɗaukan hotonka suna amfani da shi a matsayin picture nasu, profile, ko kuma su dinga sawa a matsayin su ne. To ta wannan hanyar za ka gane cewa wani yana amfani da hotonka. Wani lokacin kuma ga mata musamman waɗanda suna Allah ya azurta su da kyau sai kuma suna ɗora hotonsu a Facebook, sai ka ga wasu suna zuwa sai su ɗauki hoton sai su buɗe account da shi suna amfani da shi domin wani dalili nasu, watakila ma blackmailing. To idan kuka bibi wannan bidiyo namu har ƙarshe za ka ga yadda za ka gano cewa wani yana amfani da bidiyon hotonka a profile nasa, sannan kuma kai maganin abu. Kafin mu je kai tsaye cikin tutorial, zan so wa'anda ne farkon su zuwa wannan channel namu da su daure su danna subscribe. In kun duba daga nan ƙasa za ku gan shi da ɗan alamar ja a tattare da shi, in kuka danna zai koma ashkala, sannan kuma sai ku danna alamar ƙararrawa. Kai tsaye yanzu sai in je in shiga cikin Facebook ina kamar haka, light kenan. Bayan ka buɗe shi sai ka danna wannan layukan guda ukun nan waɗanda suke nuna menu. Idan ka danna su za su kai ka ɓangaren inda ya shafi menu naka ne, sai ka yi scrolling zuwa can ƙasa inda aka sa setting and privacy, sai ka yi clicking a kansa. Still da ya sake buɗe ma wasu wannan ne, sai ka sake danna kan setting ɗin nan. To bayan ya buɗe ma sai ka yi scrolling, ba daga nan sashi na farko ba inda aka sa account sai ka sashi na biyu inda aka sa privacy din nan. Inda aka sa privacy din nan, idan mun lissafo mun duba daga nan wurin gashi nan an sa face recognition, to akan shi zamu yi aiki nan haka, sai ka danna shi. To bayan ya gama sacin ya buɗe ma nan wurin, zai ɗan yi ma bayani ne game da shi face recognition din. Domin ƙarin bayani idan kana so ka sake samun information akan shi, zaka duna wannan health center din nan, ka danna ta ka ga bayani akan sa. Idan kuma kana so ka buɗe shi zaka shiga nan. Idan kana so ka buɗe shi sai ka danna yes din nan. Idan ka danna kamar ni na riga na danna yanzu, to kawai sai dai in yi back kenan. To a duk lokacin da wani ya sa hotonka a profile nasa, matuƙar hoton naka ne na profile ɗin, to za a turo ma notification cewa wani wanda ya yi sa hotonka a profile nasa, ko ya yi posting timeline ko status gashi kuma bai tagin naka ba. Shin ka je kai reviewing, idan kai ne sai kai tagin ɗin kanka. Mutane za su yi matuƙar mamaki ta yaya aka yi Facebook yake gane ni ne hau idan wani ya sa hotona. To abin da yake faruwa, mun kasance profile picture wani wuri ne da Facebook ya buɗe mana inda za mu sa hotonmu domin identification. To matuƙar kana sa hoton nan naka, ko kuma ko ba hotonka bane ba, akwai inda wani lokacin idan ka sa hoto za ka yi tagin kanka a wannan fuskan hoton, kamar yadda Facebook mobile yake ba mu dama. To inda kai tagin kanka, kamar ka nuna wa Facebook cewa wannan kamata ce, ku kula mun da ita. Kuma abun burgewa, abun matuƙar muhimmanci shine ba iya hoto wannan abun yake ba, har bidiyo. In dai har ka riga ka saita wannan face recognition din ka, to har bidiyo in dai har da kai a cikin bidiyon sai an turo ma notification cewa wani ya ɗora bidiyo wanda suke tunanin kai ne a ciki. Irin hakan ta taɓa faruwa da ni. Na ga wani muka ɗau hoto tare da wani, duk da yana cikin friend ina amma kuma bai tagin nawa ba, sai ya post hoton. Shikenan suka turo min notification cewa wani ya yi postin hoto wanda suke tunanin cewa hoton nan akwai, don haka in je in gani. Na gani kuma tabbas ni ne, sannan sai na tagin kaina a ciki. To kai wanda ake amfani da hotonka wani domin blackmailing, yayin da aka turo ma notification cewa wani yana amfani da hotonka, idan ka je ka gani tabbas wannan yana yi ne domin ya blackmailing ɗinka, to abu mafi sauƙi shine za ka yi reporting nashi. Mutane da yawa ba su san yadda ake reporting profile a Facebook ba. To bara yanzu in shiga in nuna muku cikin sauƙi da profile. Misali yanzu, ƙaramin misali a nan, zan shiga kan wani daga cikin friends ina. Yanzu misali wannan, idan shi ina son yin reporting nasa, daga nan wurin gashi an samu ɗin nan, sai kai clicking a kansa. Bayan
bayan ya gama buɗe ma daga nan gashi an ce da wani alaman da find support or report profile, sai kai clicking akan sa, shine zai kai ka inda zaka yi reporting nasa. Zai iya baka zabi a nan, shi me yasa kake so kai reporting nashi? Pretending to be someone, wato yana so ya zama kaman wani ne, kaman abin da na faɗa kenan, fake account ne, wato na boge ne, ko kuma sunan ne yake amfani na boge ne. Posting inappropriate, duk dai dalilin da yasa kake so kai wannan nasa shine zaka, idan kuma wani abu ne daban gashi nan a ƙarshe an sa something else sai ka sa. To ta wannan hanya zaka bi kai reporting nasa, kuma kai ta yi har sai ka tabbatar an kulle account din nan. Wannan kenan shine ƙarshen tutorial namu na yau, yadda zaka gane idan wani yana amfani da hotonka a Facebook. Da fatan in sun gane wannan lamarin, duk wanda duk inda baka fuskanta ba zaka iya mana comment, insha Allah kuma za mu zo mu baka amsa. Mun gode da ziyartar wannan channel namu. Kada ku manta waɗanda suka fara zuwa channel din nan namu a yau da su danna subscribe, sannan su taba alaman ƙararrawa, sannan kada